Kai tsaye hanyar ta taso daga gogori zuwa kodan hayi ta wuce dan isa ta fara zuwa dambalin zuwa har tsanya ta tafi zuwa katsina, saboda babba hanya ce. To yadda rafi idan damuna ta ya kawo yadda take kasancewa kenan a wannan bakin rafi, ba hali mutum ya haura, ba zai yiwu ba. Ko da ce mara lafiya ne sai dai ya rasa ran shi, ba za a iya haura da shi wannan tsallake ba, wanda karamar hukumar BAGWAI su suke da alhakin wannan gyara. Ba sai za ku yi bane ba? Ije muku? Ba sai za ku yi ba ije muku? Kan wani abu ya wuce. Gwamnati ba ta san da shi ba. Kawo mana ɗauki. Midiyan ne ya haɗu. Ai sa uwar wa'incan wallahi. Da rafin yake ambaliya kenan idan ya kawo, wanda yanzu haka ma fara janyewa ne haka. Sannan ta yi baki amma zai yi hayo ko mun hayo rafin kai isa amma dan aka wani abin ta ci kodin. Wannan dai shine rafin watari wanda ya to da gogori, hanyar ta to da gogori ta wuce zuwa kodan hayi ta tafi har zuwa ganyawa. Ban haska ki ba kake mun wani surutu. Mai girma Ke yaushe zan in na dauki ki hoto yanzu zan tafi da dan gada da dan majalisar nake dauka ba yake baki da amfani tarayya Honorable Ahmad Yusuf Badau da kuma ya waje na ya baki da amfani, me zan dauke ki hoto. Jibrin Maliya da kuma mai a waje na mana gwamna al.ummar Ganduje da su kawo mana dauki wajen wannan hanya, ko da ce gadar karfi ne aka yi za a taimaka a wannan hanya, yadda mutane suke matukar shan wahala.